wa barkanmu da sake halara majalisinmu na karatun alqur'ani mai sarki tare da fassara akan fahimtar magabata da ke nan masallacin juma'a na tunawa babban malaminmu na sunna Sheikh Abubakar Mahrumi Allah ta'ala ya ji kansa rahama a nan unguwar kasuwar kaji a gandar da jihar Bauchi wannan almuru na Laraba 12 ga Ramadan hira alif da 443 wanda kuma ya zo dai da 13 ga watan 4 miladiya shekara 2022. Muna karatu cikin suratul Hud alaihi salam. Jiya mun kare karatu a kissar Annabi Nuhu alaihi salam. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan wato aya ta 50 daidai farkon kissar Annabi Hud alaihi salam wanda shine sahibu suwa. To ganin nan akwai takadduna neman addu'a waɗanda suke roƙon a taya su da addu'a, wasu marasa lafiya ne ubangiji Allah ya ba su lafiya, wasu kuma haihuwa ce ubangiji Allah ya raya ya sanya albarka, wasu kuma makaranta ce Allah ya ba da sa'a ya yi jagora, wasu kasuwanci ne Allah ya sa albarka a ciki, wasu tafiye-tafiye ne Allah ta'ala ya tsare su ya kiyaye su ya kai su lafiya ya dado su lafiya. Sannan a wani ya ce mai takarar to mai takarar karatun alqur'ani zai iya yin ta ko babu alwala, menene matsayin sujjada a karatu, ya matsayin wanda ya barta, ana yin tasbihi kamar na sallah, mutum zai iya addu'a cikin ta? To karatun alqur'ani mai girma an fi son mutum in zai yi shi yayi shi akan alwala, amma ya sha bamban da daukan alqur'ani. Idan mutum zai karanta ne haka wafiyar da ka babu alqur'anin a hannunsa, to ko ba alwala ya yi yayi, amma an fi son ya kasance da alwala. Amma idan babu alwala to kuma ba a son ya dauka, in dai dauka ne sai ya alwala kafin ya dauka. Sujjada kuma ba wajibi ba ce, sujjada karatun alqur'ani sunna ce, idan mutum ya yi yana da ladan sujjada, idan kuma bai yi ba shikenan bai yi ba, ba za kuma a kama shi da laifin bai yi ba. Ana yin ta ko a tilawa ko a sallah, duka ana yin ta. Sannan ko da alwala ko ba alwala, idan a tilawa ce ya iso sujjada zai iya yin ta, sannan zai yi tasbihi a cikinta kamar da zai yi tasbihi a cikin sujjadar sallah. Sannan ya bukaci addu'a a ciki zai iya yin addu'a, ita ma tana daga cikin sujjada da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi lokacin da bawa ya fi kusaci da ubangijinsa lokacin da yake sujjada, ita ma wannan sunanta sujjada. Don haka min haithul umum ta shiga cikin ma'anar sujjada, don haka za a iya addu'a a cikinta. Allahu alam. Wannan ya ce su ɗalibai ne daga School of Nursing birnin Kudu, Jigawa State, ya ce sun yi exam kuma an kusa releasing, a taya su da addu'a Allah ya sa su ga alkhairi. To Allah ta'ala ya sa ku ga alkhairi, Allah ya ba ku nasara. Wannan ta ce tana da yayan mijinta, matarsa ba sa jituwa da ita, ta mai da ita tamkar kishiya, abin yana damunta, tana roƙon a taya ta da addu'a, Allah ya daidaita ku, Allah ta'ala ya fahimtar da ita. Wannan ya ce ya fara yana kiɗan kasuwa ne, yana yawan samun asara, har ma shaidan ya fara sa masa wasuwasi, yana son a sa shi addu'a da sauran 'yan uwa musulmi. To ubangiji Allah ya sanya albarka a kasuwancinka, ya kaɗe maka fitinar da ke shiga ciki, ya daidaita zuciyarka, ya raba ka da shaidan, ya arzuta ka da tawakkali da dogaro gare shi da komawa gare shi cikin lamuranka. Wannan ta ce tana da yaronta sikila, kuma ya kai shekarun balaga, sun fara azumi da shi, yanzu ga shi ya faɗi ba shi da lafiya. Ta ce a gaskiya ba ta da ƙarfin da za ta iya bin
ka'idar da dokokin likitoci suka dora masa wajen irin abinci da zai dinga ci na ƙarin jini wanda zai taimaka masa tace dan ba ta da miji kuma sukan yi sati basu dora ba tace ya za a yi da azumin sa ciwon sikila bata taba ganin an warke ba to ai ba koda ba a warke ba ai ana iya azumi ko yawa ai shi ciwon sikila in ba wai ya tashi ba baya hana azumi so sai ai hakuri sunan sa mara lafiya idan Allah ya bashi sauki a kwanakin da yake da lafiya sai yayi azumin sa in kuma ya gagara ko ya samu lafiyar baya iya azumi shikenan tunda ciwon ba mai warkewa bane sai a ciyar masa amma ba za a koma ciyarwa ba sai an tabbatar da cewa ko ya warke baya iya azumi amma in dai ya tashi daga ciwon daga zafin ciwon yana iya azumi to wannan shine wajibin da yake kansa ku sani cewa duk wanda ya ciyar a mahallin da bai cancanci ciyarwa ba bai yi azumi ba kuma ciyarwan sa bai yi ba to kar a dinga ganin abin kamar mai arha a dinga sakaci da shi yawa kuma mu fahimta cewa rashin lafiyar nan shi mara lafiya fa wato Allah ya sauke masa wajibcin azumin ne idan har bai samu ikon yi ba a sunan sa na mara lafiya kuma har wannan ya zama ajalin sa babu azumi a kansa Allah ya sauke masa azumin ne gaba daya ba wai ana bin sa bashi bane in ya mutu ma ya mutu da bashin azumi matakar bashi da lafiya to azumi ya fadi daga kansa har sai ya warke tukunna ubangiji Allah ya bashi lafiya Allah ta'ala ya sauke ya sa ciwon sa kafara ne da sauran al'ummar musulmi baki daya wannan kuma yace yayi noma a damunar da ta wuce da ya kai cire zakka da ya tashi cirewa sai ya raba biyu daya ya bawa mazauna makusantar gonar daya kuma ya bar shi ko ta kwana a lokacin shin dayan yace zai iya bawa marayu sannan mai hukuncin jinkirin da yayi wajen bada rabin to lallai laifi ne kai laifi saboda Allah subhanahu wa ta'ala cewa yace dangane da zakkar amfanin gona wa atu haqqahu yawma hasadihi wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin Allah cewa yace ku bada hakkin sa yawma hasadihi wato ranar girbi ma'ana lokacin girbi sa'ilin girbi lokacin ake bada zakkar amfanin gona to amma ka raba biyu kai hukunci akai ka ajiye rabi sai lokacin da kace sai ko ta kwana to ai ba ruwanka da kwana ka ai ta kwana tunda Allah ya baka lokacin da ya baka to da lokacin sai ka cire sai ka bar wannan jinkirin kuskure ne babba gaskiya karka mai tashi kuskure ne babba karka mai tashi kuma ka cire ka bayar ya zame maka kaya kuma zaka iya ba marayu da sunan miskinai fakirai sunan su dai bai fito ba a cikin waɗanda za a ba wa zakka amma suna fadawa cikin miskinai ko fakirai idan sun siffantu da wannan sifa din kuma galibi marayun mu ne yanzu haka ne miskinan ne fakirai zaka iya ba su amma dai sai ka gyara badi wannan yace su biyu ne to mace ce su biyu ne a wajen mijin su tana da yaya goma okay to tana da yaya goma ita kuma kishiya tana da yaya biyu me hukuncin namijin da yake barin gidansa ba abinci idan ka ciyo bashi ma to ala ayi halin ko ba zai biya bane ko ka ci bashi ma ko me ne to daukan alhaki ne babba namiji ya ajiye iyalansa baya ba su abinci daukan alhaki ne babba kuma rashin bada abinci yana daga cikin abin da yakan sa a kashe ma auren mutum a kotu saboda babu abinci sawa'un da gangan ne ko kuma talauci ne idan talaucin mutum ya kai ga ba zai iya bada iyalansa abinci ba to ana iya raba auren saboda baya da za a rayu rayuwar aure babu abinci yana daga cikin hakkoki na gaba-gaba na farko-farko ma waɗansu magidantan sukan yi sakaci da wannan hakkin kuma Allah madaukakin sarki zai tambaye ku haka wajibi ne hakki ne da Allah ta'ala ya wajabta akan mazaje manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma wajabta akan mazaje an tutimaha idha tayimta wa taksuha idha iktasaita ka ciyarta matakar zaka ci abinci ka tufatar da ita matakar zaka yi tufafi
haka mutun ya gyara saboda wato ranar alkiyama kowa ya ji tsoron ya je wajen Allah madaukakin sarki da hakoki a kansa. Wannan shine al'amari mafi hatsari. Zaka yi rayuwa a irin wannan lokacin kana ganin kamar damar ka ce kana da ikon ka yi abin da kaga dama ba wanda sai ya ce maka komai. Za a je ranar alkiyama a gaban Allah subhanahu wataala baka da mai kwatar ka. So kar mutun ya yadda ya saki yana da halin da zai kubuta daga hakkin mutane kuma bai kubuta daga wannan hakki ba. Babu wanda Allah ba zai buka don hakkinsa ba ranar alkiyama. Allah ya shiryar da mu. Wannan ya ce mata ce ta haihu, Allah bai hore wa mijinta abin yanka ba har sai bayan shekara biyu. Yarinya ta girma sai Allah ya hore masa abin yanka aka yanka. Shin za a iya ba wa yarinyar naman ta ci kai tsaye? Me zai hana? Ai dama balangu suka yi a gidansu, suna ka ai ya wuce. Ba abin da zai hana. To shekara biyu ai na suna kan ya wuce, yanka musu ne su dan yi wadaka. Za ta iya ci kuma koda na sunan ne ma me zai hana ta ci? Ai ba hana ta ci ba. Allahu ta'ala alam. Allah ta'ala ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Gabanin mu je kan ayoyi idan ba a manta ba. Yau ne muka ce ranar gidauniya ta marayu insha Allahu ta'ala. Duk da na iso barandar tukun banga komai ba, wala Allah mutane suna jira ne a fura usur sai su fara ajiyewa. To an fura, don haka insha Allahu ta'ala daga nan zuwa mu tashi a karatu ma ga abin da Allah madaukakin sarki ya arzuta marayu da shi daga wajenku. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiwatarwa. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe wannan bukata a cikin zukatanmu. Allah madaukakin sarki ya gafarta wa musulmanmu. Allah ta'ala ya ceci ƴaƴayenmu da ƴaƴan ƴan uwanmu daga halin kakanikayi. Allah ya mana yalwar zuciya. Sannan yau an bani sanarwar cewa idan Allah ya kai mu gobe ake sa ran za a ba da rukunin farko na marayu, kuma lissafi ya nuna cewa za a iya raba wa gida 150 na marayu insha Allahu ta'ala gobe. To kaga wannan alhamdulillah wannan yunkuri ne wanda yake abin farin ciki kwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labarin annabi Nuhu da yadda ta kaya tsakaninsa da al'ummarsa ba su share ba a hannun Allah tsarkakakken sarki mabuwayi mai cikakken iko mai galaba. To galibi idan Allah ya bada labarin annabi Nuhu yakan biyo bayansa da labarin annabi Hudu, wala Allah saboda shine mai yiwa ya biyo bayan annabi Nuhu daga cikin manzanni da suka yi kira zuwa ga al'ummominsu. Wa in kana waɗanda Allah bai bada labarinsu ba su suka fi yawa, waɗanda Allah ya bada labarinsu su ne suka fi kaɗan daga cikin annabawa da manzanni. Allah ta'ala ya ce wa ila adin akhahum hudan, hakan nan zuwa ga adawa kabila ce akhahum, mun aiki dan uwansu hudan wato hudu badal ne na akha. Shi kuma ila wato atafi ne zuwa ga arsalna da muka ya baya, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi. Kenan walaqad arsalna ila adin akhahum hudan. To haka kuma mun yi hakika mun yi aike zuwa ga adawa, mun aika musu akhahum dan uwansu hudan wato hudu. Dan uwansu zai iya daukan ma'anar dan uwansu na jini, zai iya kuma daukan ma'anar dan uwansu wato
dan uwansu wato dan kabilarsu kamar yadda Allah subhanahu wataala yake wa al'ummomi dan zai aiko su sai aiko musu manzo wanda yake kuma daga cikin su kaga haka yace dangane da manzanni baya aika sai wanda yake ma da harshen mutanansa wama arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum Allah ce ba ma aika wani manzo sai da harshen mutanansa dan yayi musu bayani wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura Allah yace gabaninka bamu aika ba face mazaje ba mala'iku ba mazaje nuhi ilaihim da muke musu wahayi min ahli alqura daga mutanen garin da muka aika musu wannan manzo haka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yace laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim Allah yayi baiwa wa mu'minai yayin da ya turo musu manzo min anfusihim daga cikin su laqad ja'akum rasulun min anfusikum hakika wani manzo ya zo muku daga cikin ku yake to hikima ta Allah haka ta hukunta haka suma adawa dan uwan su ne aka aika musu hudu ba bako bane sun san shi sun san gidansu sun san halayensa da dabi'unsa tun kafin ya zo da wato magana ta annabta qala yace ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu yace ya ku mutane na ibudullaha ku bauta wa Allah ma lakum min ilahin ghairuhu ba ku da wani abun bauta wanda ba shi ba in antum illa muftarun ku ba su kowa bane face masu kirkira wa Allah ƙarya kamar yadda muka sani kowane annabi kowane manzo wannan shine babban sakon da yake zuwa da shi a bauta wa Allah ba wani abun bauta an ba shi ba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut kowane manzo wannan shine sakon sa yace ya ku mutane na ku bauta wa Allah ba ku da wani abun bauta in ba shi ba in antum illa muftarun ku ba su kowa bane face masu kirkira wa Allah ƙarya kamar da muka ambata yana daga kirkira wa Allah ƙarya lamba ta ɗaya shine tara shi da wani abun bauta duk wanda yace akwai wani ainihin abun bauta wanda ba Allah ba ko tare da Allah ko yake da haƙƙi na abauta masa tare da Allah to wannan ya kirkira wa Allah ƙarya ya kantara wa Allah ƙarya an walam wa man yaqul minkum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi adh-dhalimin Allah ta'ala ya ce duk wanda cikin su hatta mala'iku duk wanda cikin su yace ni Allah ne kuma bayan Allah mahalici fadhalika najzihi jahannam wannan to za mu saka masa da wutar jahannama Allah ya ce kadhalika najzi adh-dhalimin haka nan muke sakawa az-zalimai Annabi Hud yace ya qaumi ya ku mutane na la as'alukum alaihi ajran bana tambayar ku wani lada ko wani sakamako akan wannan kira da nake muku in ajriya illa ala Allah ko in ajriya illa ala alladhi fatarani lalle wato ba sakamako na kadai baya gaface kan wato wanda ya halice ni bana bin ku bashin sakamako na baya kan kowa illa ala alladhi fatarani sai ga wadda ya halice ni shine Allah afala taqilun yanzu ba za ku hankalta ba yadda na zo nake wannan dawainiya fadi can tashi can amma ba don ku biya ni ba in haka kawai zan yi babu wani dalili babu wani sakamako wanda ya fi abin hannunku ai da ban yi ba ai hankalinku ma ya kamata ya auna muku ba zan yi irin wannan wahala haka kawai haka zikau ba domin duk wanda ya san duniya da yadda ake neman duniya ya san ba a gumi a banza da haka su da suka kware da sanin duniya ya kamata su san cewa to shi ma fa baya gumi a banza kuma tunda bai nemi abin hannunsu ba to fa lallai akwai abin da ya san cewa ya fi abin hannun nasu ne daraja yake yi domin sa amma haka kawai ai akwai rashin hankali mutum yayi ta gumi babu sakamako na alheri ko na duniya ko na lahira wannan ya zama wasan banza kenan kuma da'awa irin ta annabta duk wanda ya san wahalar da ke cikinta ya san ba za a yi ta ba wani abun hasafi ko tagomashi ba sai dai abun hasafinta da tagomashinta a wajen Allah ne ya fi abun hannun wato mutane don haka yake ci sai ma yake musu wato sakamako na baya kan kowa sai akan wanda ya halicce ni sai ya ɗauki hankalinsu zuwa ga
wato Allah madaukakin sarki amma kuma da hakkin halitta saboda wannan ma sako ne a ciki ai wato wanda ya halicce ni saboda wanda ya halicce ni shine yake da haƙƙi a kaina na bauta masa kuma shi ya halicce ku tunda shi ya halicce ku shine yake da haƙƙin ku bauta masa domin wanda bai halitta ba to ba shi da haƙƙin a bauta masa afaman yakhluqu kaman la yakhluqu yanzu wanda ya halitta zai zama ɗaya da wanda bai halitta ba kul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahu shirkun fis samawati ku duba wanda abubuwan da kuke bauta wanda ba Allah ba ku nuna mini me suka wato halitta a ƙasa ko suna da tarayya da Allah a mallakar sama ko a halittar sama to wannan duk me yake nunawa duk wanda ba shi da haƙƙi na halitta da mallaka ba shi da haƙƙin a bauta masa to shi yasa ya musu ishara zuwa da haka yace yace in ajri illa alal ladhi fatarani wato sakamako na baya kan kowa sai akan wanda ya halicce ni afala ta'qilun yanzu ba za ku hankalta ba wa ya qaumi yace ya ku mutane na istaghfiru rabbakum ku nemi gafarar ubangijinku daga zanuban da kuka riga kuka aikata thumma tubu ilaihi sannan ku tuba zuwa gare shi wato ku koma zuwa gare shi daga zanuban da ba ku riga kun aikata ba yursilis samaa alaikum midraran zai aiko muku da ruwan sama midraran kamar da bakin ƙwarya wato mai yawa wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum kuma zai kara muku ƙarfi zuwa ga ƙarfin da kuke da shi wala tatawallaw mujrimin kar ku juya kuna masu sabo kuna masu tabewa wato makamancin wannan ya gabata a farkon wannan sura cewa wato istighfari neman gafara Allah da kuma tuba zuwa gare shi yana sanadin arziki gashi nan ma ya maimaitu yursilis samaa alaikum midrara yursili jazma ce saboda jawabi ne na talab yursil as-samaa ita ko as-samaa ruwan sama ake nufi amma aka ce as-samaa isti'ara ne uslubi ne irin na balaga saboda alaka ta mahalliya saboda daga sama ne ruwa yake saukowa to wani lokaci sai a jingina wa sama ma sai a ambaci ma ruwan da sunan sama kawai kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya bi kasuwa yana aikin hizba yana bincike yana patrol to sai ya ga wani mai saida alkama ya hada alkama a daro ta yi tsiri alkama samanta mai kyau tana kyalli annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka yi masa ilhama sai ya nutsa hannunsa a cikin wannan daro har ƙasa da ya je ƙasa can sai ya ji ruwa ya ji danshi a hannunsa sai ya dago hannunsa a jiki sai ya ce ma hadha ya sahiba ta'am malam mai abinci me wannan kuma ƙasa a jiki sama kuma yana sheki sai ya ce asabathu sama'u sai ya ce ruwan sama ne ya dake alkamar ce to ba ka sanya mai jikar a sama ba har kowa ya san cewa alkamar ka jikakkiya ce almuhim anan abinda muke cirewa da wannan mutum yace asabathu sama'u annabi sallallahu alaihi wasallam dake cikakken balarabe ne bai ce ba ka ji da Allah ba gware as-sama'u kuma kace asabahul mataru mana a sai ya karbi yaran a haka saboda sun saba suna fada usulubi ne na balaga to shine anan yursilis sama'a Allah zai aiko muku wato da ruwan sama alaikum midaran wa mamaku akan ku wanda ruwan sama an san hanya ce ta arziki wa yazidkum quwwatan sannan Allah zai kara muku karfi ila quwwatikum zuwa karfin da kuke da shi da wato karfin arziki karfin jiki karfin iko karfin mulki da duk saboda adawa suna da karfi har ma suna alfahari da wannan karfin nasu Allah yake bada labari yace fa amma adun fastakbaru fil ardi wa qalu man ashaddu minna quwwa amma adawa wato sun dauki girman kai a ban kasa har ma suka ce man ashaddu minna quwwa wa yafi mu tsananin karfi awalam yarau anna allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa basu gaba Allah da ya halicce su yafi su tsananin karfi ta alama ta karfin sa ne da ya halicce su karfafa wanda in zai nuna wata alama da wata aya shine alama shi karfin sa subhanahu wataala to suna alfahari da wannan karfi sai Allah ta'ala yace to idan kunni annabi nuhu yace idan kun nemi gafara Allah kun tuba zuwa gare shi to zai muku arziki
sannan kuma zai kara muku karfi zuwa karfinku. Wala tatawallaw mujrimin, kar ku juya kuna masu fita daga da'a. Wannan ishara ce zuwa ga irin baiwar da Allah madaukakin sarki yayi wa adawa na karfi da kuma dama da Allah subhanahu wataala ya basu, saboda su ma Allah ya musu kira irin ta tsayi da girma da karfi, don haka suke da daman maki musamman akan abin da ya shafi duwatsu da gine-gine. Wannan abin su ma suna ji da kansu cewa lallai su karfafa ne. Shi yasa cikin suratul shu'ara Allah yake ba mu labarin Annabi Hudu alaihi salam ya ja hankalinsu ma da wannan baiwar da Allah ta'ala ya musu. Yana cewa atabununa bi kulli ri'in ayatan ta'basun, ba kwa ganin yadda kuke gini bi kulli ri'in, a kowane tudu, ku tudu baya ba ku tsoro, kowane tudu kuna zuwa ku yi gini, ayatan ku gina wato dogon gini, ta'basun kuma na wasa. Aje a nutsa dukiya a sa karfi ai dogon gini iya ganinka, amma gidan film ne ko stadium, kuma a sa kayan alatu a kashe dukiya makudan kudade, amma gidan wasa ne. Watattakhizuna masani'a, kuma ku rinka rigan makama kan gidaje, manya-manyan gine-gine makama kan gidaje masu fadi masu girma, la'allakum takhludun, kamar za ku dawama. Wa idha batashtum jabbarin, idan kuma kuka kai hannu kuka kai duka ko danka, to kuna masu jiji da kai. Saboda haka ce adawa idan za su yi yaki ko in za su yi fada, to suna yi da alfahari, suna yi da jiji da kai, suna yi da gaske, saboda karfafa ne. Ka san duk yadda mai karfi yake yana ji da wannan karfin nasa, ko tafiya ke zaka yana budawa haka. In kuma wani abu ya faru da shi na fada, sai ka ga wannan karfin yana bayyana, zuciyarsa tana kama da irin wato siffar jikinsa. Yace fattaqullaha wa ati'un, wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamun, ku ji tsoron Allah, ku yi mini biyayya, ku ji tsoron wanda ya arzuta ku da abin da kuka riga kuka sani. Amaddakum bi an'amin wa banina wa jannatin wa uyun, Allah yayi muku arzikin dabbobi, yayi muku arzikin ƴaƴa, yayi muku arzikin gonakai, yayi muku arzikin idanuwar ruwa. Ga sunan idanuwar ruwa a wadace. Inni akhafu alaikum adhaba yawmin azim, yace ina ji muku tsoron azabar wani yini wanda yake mai girman sha'ani. Qalu, suka ce sawa'un alaina awa'adta am lam takum min alwa'idina in hadha illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'adhdhabina. Suka ce ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi, wannan dai haka ne muka gada, haka ake yi, kuma ba za mu ji ba, kuma ba za a musu azaba. Suka ce ba za a musu azaba ba, kawai abin da yake fada ƙarya ne. To Allah subhanahu wataala a can sai ya ba mu labarin wato irin damar da Allah ya ba su suka yi amfani da ita, wanda idan ka bi kisoshi za ka yi ta ganin abubuwan da ba su da inganci, don haka ba buƙatar mu ambace su a irin wannan majalisi, domin kar mu gurɓata wa mutane ingantacciyar fahimta. Kawai dai za mu takaita daga abin da Allah subhanahu wataala ya ambata, mutane ne masu ƙarfi, mutane ne masu gine-gine dogi, mutane ne masu ɗiban manya-manya da kuma maka katafarin wato gidaje kamar ba za a mutu ba. Sannan kuma mutane ne ƙarfafa wajen duka da fada, to suna yi da jiji da kai da alfahari. Ga shi can cikin suratul Fussilat, da suka aini alfahari da ƙarfinsu, suka yi alfahari da irin ƙarfin da Allah ta'ala ya basu. To shine Annabi Hud yake cewa wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, idan kun yi istighfari kun tuba, Allah zai ƙara muku ƙarfi zuwa ga ƙarfin da ya yi muku ada. Kar ku juya baya, kuna masu taɓewa daga tafarki, kuna masu aikin sabo. Sai Allah ya ce qalu ya hudu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bi mu'minin in naqulu illa taraka ba'du alihatina bi su' qala inni ushhidu allaha washhadu anni bari'un mimma tushrikun min duni
فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. تو تو غالبي أمسوشين دا سكي باير وا با أمسوشين دا سكا داتي دا إرن كرن دا أكي موسو با سما متانا النبي هود عادا وا أبن دا سكا چي قالو سكا چي يا هود ما جئتنا ببينتين وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهد أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم قالوا سكتي يا هود kaga hudu maji itana bi bayyinatin baka fazo mana da wata hujja kwakwara da ta kai mu yarda da abin da kake fada ba wama nahnu bi tariki alihatina an qaulika kuma mu da kake gani ba masu barin allolin mu ne saboda zancen ka ba wama nahnu laka bi mu'minin kuma mu ba masu ba da gaskiya ga kai إن نقول إلا أتراك بعض آلهتنا بسوء با أبن دزامتي إلا أتراك بعض آلهتنا بسوء فاتي ونساشي نألو لمو واتو سنسا مك جنية سلالي سنسا مك جنية رحوكا قال سيتي إني أشهد الله لليني إنا شيدا دا الله يزمي من شيدا واشهدو كوما كزمو شيدا anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi ni bani ba abin da kuke tarawa da shi kuma bayan sa Allah subhanahu wataala fakiduni jami'an dan haka sai ku kulla mun duk makirci da kaidi dukkaninku in za ku iya thumma la tunzirun sannan kar ku saurara mani inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum lallani na dogara akan Allah ربي أبنججنا وربكم كما أبنججنكو ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها باب وتدبا با وتدبا نم دبا مي تفيا أبن كسابا دبا نا دهو ساسكي چوا دبا با با وتدبا إلا هو آخذ بناصيتها فاتي ألا شينيكي لكي دمكور قدتا إن ربي على صراط مستقيم للي أبنججنا ينا كان تفركي وديك ميكيكي nan idan mun duba zamu ga yadda mutanen annabi Hud suka yi masa martani da bakaken maganganu guda hudu na farko suka ce malji tana bi bayyinatin baka zo mana da wata hujja ba duk waɗannan hujjoji na wa'azi da jan hankali su bai gamsar da su a matsayin hujja ba kuma haka ne wanda Allah ya rubuta masa bata makancewa yake baya ganin gaskiya wato kurumcewa yake baya jin gaskiya wato zuciyarsa rufe ta ake baya fahimtar gaskiya lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun dan haka wannan dabi'a ce ta duk wanda bata ta same shi kar kai mamakin wanda zaka ganshi a cikin bata kana tausayin sa kana ganin irin wato abin da yake ciki kamar mai sauki ne a ce ya gane amma ya kasa ganewa to abin tausayi ne gaskiya saboda idan Allah ya rufe wa mutum fahimta ba zai iya ganewa ba idan Allah ya rufe wa mutum gaskiya ba zai iya gananta ba sai zama duk hujja da za a zo masa da ita ayi bayanin alqur'ani ayi bayanin hadisi ga annabawa hadda ijazi hadda mu'jiza amma duk da haka sai kaga wanda Allah bai nufe shi da shari'a ba ba zai iya ganewa ba ba zai iya ainihin wato fahimta ba to wannan zai sa mu mu gode wa Allah madaukakin sarki da Allah subhanahu wataala ya buda mana kirjin mu da zukatan mu ya zama muna iya fahimtar gaskiya muna iya gane ta ayoyin alqur'ani galibi tunanin mu da fahimtar mu suna daidai da su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galibin tunanin mu da fahimtar mu suna daidai da su ayoyin Allah kauniya na sama da na ƙasa
da halittunsa suna zame mana wa'azi lokaci bayan lokaci suna daidai da irin dabi'ar mu da irin fahimtar mu to wannan shari'a ce fa ta Allah domin wanda bai samu irin wannan yalwar kirjin ba bai samu irin wannan yalwar zuciyar ba to baya samun irin wannan fahimtar duk yadda aka yi da shi ba zai samu imani ba ba zai fahimta ba don haka duk yadda annabi Hudu yayi da kalamai da maganganu da mu'jiza amma suka ce wai bai zo musu da wata hujja ba wama nahnu bi tariki alihatina an qaulika suka ce kuma akan dai zancanka ba za mu bar allolin mu ba wato duk maganganun da yake kenan a banza ne ba za su bar allolin su ba tunda sai ya zo da abin da su a wajen su shine hujja tare da cewa duk abin da suke so a zo da shi a matsayin hujjar idan an zo da shi din ba fa zai zama hujjar ba saboda batace kawai ta sa suke dama ai duk wanda zai yi musu ko a lahira duk wanda yayi musu sai ya shiga wuta daka duk mai musu wajen karban gaskiya to da wuya ya karbi gaskiyar da wuya ya karbi gaskiyar ita gaskiya wato mai son ta baya musu baya jayayya baya taurin kai baya girman kai to duk wanda ya samu girman kai ko taurin kai ko jayayya ya samu dabi'a irin ta kafirai ba zai iya gane gaskiya ba yanzu anan suke cewa ba za su bar allolin su saboda zancen su ba in ba ku manta ba mutanen annabi Nuhu da ya kiraye su zuwa ga bautar Allah shi kadai manya-manyan cikin su sun masa martani da mabiyansa cewa mabiyansa kaskantattu ne sannan kuma bayan kaskantattu ne sai suke jifan su da cewa ba su da zuzzurfan tunani ba su da ra'ayi kawai dora su yake akan abin da yaga dama wama naraka tab'aka illal ladina hum araziluna badiyar ra'ayi ba ma ganin mabiyanka face su ne kaskantattun cikin mu badiyar ra'ayi ko masu karamin tunani haka suka zarge su da karamin tunani to me suke nufi da karamin tunani shine kawai da zaran ya fada sai su bi ba za su je su yi nazari ba ba za su auna ba da zaran ya fada sai su bi to shine anan ma mutane annabi Hud suke fadan makamantan wannan shine wama nahlu bi tariki alihatina an qaulika mu ba masu barin allolin mu bane saboda maganarka wato maganarka kare ba za ka ja hankalin mu ba masu karamin tunani bane mu ba masu gajeren ra'ayi bane da nan za ka iya jan hankalin mu da irin waɗannan maganganun naka sai suka mayar da kawai maganganun su kamar wata yaudara ce yake so ya musu kuma tunanin su ya wuce haka ba za su iya sauraron sa da kadai irin waɗannan bayanan ba to kaga wannan batace zalla ta samu mutum kuma irin wannan zaka samu har a yanzu irin ilimi na boko da ba addini a cikin sa yakan kai ga mutum ga irin wannan tunanin idan mutum aka dura masa ilimin boko babu addini a ciki jama'a yana samun kansa a irin wannan matsalar sai ya zama maganganun alqur'ani ma yana auna su ne da waɗansu fahimta nasa irin na boko maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana auna su da wasu fahimta irin nasa na boko shi yasa duk wanda ya tura dan sa boko zalla babu addini ko yar sa boko zalla babu addini yanzu irin hadarin da yaya suke shiga ciki ma yan boko zalla ba addinin nan fita suke daga musuluncin amma sai dai da yake yanzu ne aka fara yayin abun wato boyewa suke suna jin tsoron har iyayensu suna jin tsoron challenges amma suna nan a jami'o'i kuma an debo wannan tunanin ne daga jami'o'in kasashen waje saboda mutum yana kan kaifin balagarsa ba shi da wata fahimta ta addini kwakwara an dauke shi an tura shi Jamus ko an tura shi China ko Ingila ko an tura shi America ko an tura shi Spain ko an tura shi Ukraine ko an tura shi Russia ko an tura shi kaza ba shi tun bai gama kwari na balaga da fahimtar addinin ba sai aje a kai shi irin wannan gurin a can zai karasa tunani a can zai karasa balaga a can zai karasa fahimta don haka sai ya zama sai a juya masa fahimtarsa sai ta zama wani iri sai a dura masa boko zalla sai ya zo sai ya dinga ganin challenges a cikin alqur'ani sai ya rinka ganin karo a cikin hadisai daga nan sai ya fara samun shakka a musuluncin gaba dayansa sai ya zama kawai ya zama wani analyst irin yadda ake fashin baki na siyasa ko fashin baki irin na harkar tsaro to haka yake wa musulunci fashin baki
to sai ya dinga hado gabar da yamma al'amari na gaibu gaba daya ya bar shi bai yadda da wani abu gaibu ba bai yadda da a fahimtar da a dora shi akan wani abu gaibu ba kwata-kwata to yana da kyau mu mai da hankali mu san irin abin da yake faruwa da ƴaƴayenmu da kannanmu domin mu dauki aniyar gyarawa Allah ya saka da alkhairi waɗanda suka bubbude makarantu suka surka da darussa na addini a yanzu garuruwan musulmi sun samu irin wannan ci gaba wa in kana za a ce darussa sun yi yawa wa yara ya zama kamar an canza tsarin da asalin bature ya tsara yadda mutum zai iya daukan karatu amma tunda ana yi yana yiwuwa to mu hakan din yafi mana alkhairi sama da yadda za a yi shi zalla babu addini mutane suna halaka suna samun wato munanan fahimta sannan inda hali mutum ya nesantar da ƴaƴansa daga wato wani environment da zai iya sa musu shakka addinin su saboda abin yana yaduwa yanzu yana nisa mutum ya nesantar da ƴaƴansa daga duk wani environment zai iya sa shakka a ƴaƴansa to wannan yana daga cikin sauƙin nauyin da Allah ya dora masa ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara ku tsare kawunanku da iyalanku daga wata wuta wanda makamashinta mutane ne da duwar watsu sannan ga mala'iku an girka su akai waɗanda suke masu tsananin sha'ani ba sa sabawa Allah umarnin da ya basu aiwatarwa suke yi don haka mutun ya kiyaye ya tsare kansa ya tsare iyalansa da Allah ya dora masa amanar su a hannunsa to irin wannan tunani na zallan boko tunani ne makamancin irin na waɗancan kafirai wanda suke ganin cewa su bayanai kadai ba za su gamsar da su ba kuma a musu bayanin abin da ba sa ganin sa ba sa jin dandanan sa ba sa jin sa a kunne ba za su iya taba shi ba zai sansanu ba to su ba za su karbi wannan zance ba kowane iri ne sai abin da wato bincike zai iya tabbatar da cewa eh haka ne to wannan yana da hatsari sosai to shine mutanen annabi Hud ma suke masa wato martani da cewa ba za su bar allolin su dan maganganun sa da yake yi ba wato maganganun sa ba su ishe su a matsayin hujja ba suka ce wa ma nahnu laka bi mu'minin abu na uku ba za mu baka gaskiya ba wato ba za mu yi imani da kai ba abu na hudu suka ce in naqulu illa ataraka ba'd alihatina bisu ba abinda za mu ce face wasu daga cikin allolinmu ne suka wato sa maka jinyar hauka sai suka manna masa hauka wannan wa'azin da yake yi din da ya dage yake tai to sai suka manna masa hauka suka ce ya fara samun tabin hankali ne kuma wai alhakin allolinsu ne ya kama shi to ba haka yanzu ake barazana ba a ce alhakin wasu waliyai ne ko alhakin wasu shehine ko albashin alhakin wasu kaza ne kaza yake faruwa mutane su ji tsoron Allah ba wanda yake da sarauta da mallakar masarautar Allah shi kadai yake mallakar kayansa shi yasa da suka gaya mashi wannan maganar cewa wato ya tabu kuma tabuwarsa alhakin allolinsu ne sai ya maida hankali ya maida akalar magana da su zuwa ga tawakkali ga Allah subhanahu wataala tunda shi mai imani ne kuma ya san wannan wa'azin da yake din ba hauka bace yana cikin hayyacinsa su ne suka samu hauka ballantana ma a ce yau inda jinya ta same shi ne ma suka ce masa allolinsu ne to watakila su iya tsorata shi ko hakan din ne saboda mai raunin imani wanda bai same shi kace to ba kai ka taba waliyai ba sai a razana shi to shi ya san ba jinya tare da shi su ne mahaukata to su din meye alamar haukarsa wai wa'azi za mu zo mu karanta a nan gaba kaɗan mutanen annabi Salihu ma haka suka ce su ba su manna masa hauka ba amma suka ce wato da shi mutumin kirki ne kafin ya fara wa'azi suna zata masa zai yi abin kirki kafin ya fara wa'azi to su ma adawa sai suke cewa ai wai wato ya samu tabin hankali ne kuma alhakin allolinsu ne kala yace inni ushhidullah yace ina shaidar da Allah Allah shine shaida washhadu kuma kida anni bari'un mimma tushrikun ni na barranta ba ruwana na barranta daga abin da kuke hada Allah da shi wato har yanzu yana nuna waɗannan allolin nasu ba komai bane kuma ba kowa bane
min dunihi kuma bayan Allah in dai ba Allah bane to na barranta da shi duk abin da kuke bautawa fa ki duni jami'an ku je ku kulla duk kaidin da zaku kulla gaba dayan ku ku hada hadda allolin naku thumma la tunzirun sannan kada ku sada mun duk wata dama da kuke da ita ku yi amfani da ita to me yasa ya faɗi wannan magana saboda karfin tawakkalin sa ga Allah subhanahu wataala ya kuma ƙara tabbatar musu da cewa allolin nasu ba su da iko akan sa yace inni tawakkaltu ala Allah ni da kuke gani lallai na dogara ne ga Allah rabbi ubangijina wa rabbikum kuma ubangijinku ubangiji yana nufin mahalicci mamallaci mamallaki mai gudanarwa haka ubangiji yake nufi rabbi ubangijina wanda ya halicce ni ya mallake ni yake sarrafa al'amurana wa rabbikum kuma wanda ya halicce ku ya kuma mallake ku yake kuma sarrafa al'amuranku ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha ba wani abu mai tafiya a ban kasa face Allah shine wanda yake rike da makwarkwadarsa face Allah shine yake rike da makwarkwadarsa ko ma menene mai tafiya mai rai a ban kasa makwarkwada suka ce shine gaban goshi matsarar gashi wato larabawa suna yawan amfani da wannan haka yazo asulubin alqur'ani haka yazo a hadisi wato abun da ake nufi da shi shine wato kamar wannan shine muhalli da yake wakiltan sauran sassan jiki don haka idan har idan a azaba ne aka aka danki wannan muhalli to kinaya ce isti'ara ce da take nuna an danki dukkanin jiki kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa akan Abu Jahal cikin suratul Alaq da Allah ta'ala yake cewa menene kallala illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyahu sanad'u az-zabaniyah an gane ko yawa la illam yantahi idan bai bari ba lanasfa'an bin nasiyah wallahi zami ruko da makwarkwadarsa nasiyatin kadhiba makwarkwada wato makariyatiya khati'ah mai yawan zunubi ma'anar ruko da makwarkwada wato ruko da shi gaba dayan sa kamar yadda yazo cikin hadisi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani wanda bakin ciki zai same shi ko damuwa sai ya karanta wannan addu'a yana cewa allahumma inni 'abduka wa ibnu 'abdika وابن امتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك اسالك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القران العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي face Allah madaukakin sarki ya canza bakin cikin sa ya koma farin ciki damuwar sa ta koma mafita to a wannan addu'ar sai annabi sallama yayin da bawa yake mika lamarin sa gaba daya ga Allah yana allahumma inni abduka ya Allah ni bawanka ne wabnu abdika dan bawanka wabnu amatika dan baiwarka sai ya ce nasiyati biyadika makwarkwada ta a hannunka take kai kake juya ni ka mallake ni kake sarrafa ni komai nawa a wajenka yake ma'ana dai mallakar makwarkwada wanda ya mallaki makwarkwada to ya mallaki mai makwarkwada gaba dayan sa to shine anan annabi hudu sai yake cewa inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha ba wata abun dabba mai tafiya a ban kasa halitta mai tafiya a ban kasa face Allah shine yake rike da makwarkwadarta wato face ikon ta da tasarrufinta yana hannun Allah rayuwarta da arzikinta yana hannun Allah yace inna rabbi ala siratin mustaqim lalle ubangijina yana kan mikakken tafarki adali ne a wajen hukunci sannan mai hikima ne wajen zartarwa subhanahu wataala kasancewar ikon kowa yana hannunsa wannan ba zai sa yayi zalunci ba shi mai adalci ne sannan kuma babu katobara a cikin gudanarwarsa domin shi mai hikima ne subhanahu wataala sai yace فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضروا
له شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود يونا غارمات سنين ينا إسو شكنا Ubangiji ta'ala ya ce fa in tawallau faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum annabi hud ya ce da mutanansa idan kuka juya baya kuka ki karban wannan kira faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum to ya rage naku ni dai na riga da na isar muku sakon da aka aiko ni da shi zuwa gare ku wayastakhlifu rabbi qauman ghayrakum ubangiji na kuma ya canza wasu mutane wanda ba ku ba wala tadrunahu shay'a kuma ku din ba za ku cutar da shi komai ba wato cuta ta fiska biyu wato ba wani abin da za ku iya yi idan Allah ya kawar da ku in ya shafe ku ba abin da zai biyo ba abin da za a yi ai Nuhu ma mutanansa an shafe su ba abin da aka yi sannan kuma ba za ku cutar da shi wato ta fiskar wai a ce yayi asarar ku ba du yawan ku idan Allah ya halakar da ku ya canza wasu ba za a ce yayi asara ba Allah ta'ala baya asara shine wala tadrunahu shay'a ba za ku cutar da shi komai ba subhanahu wataala inna rabbi ala kulli shay'in hafiz lalle ubangiji na shi mai kiyayewa ne akan komai walamma jaa amruna Allah yace yayin da al'amarin mu yazo umarnin halakar da su ya taso najjaina hudan Allah yace sai muka tseratar da shi hudu walladhina amanu ma'ahu da wadanda suka yi imani tare da shi bi rahmatin minna da jin kai daga wajen mu ba dan su ma wai sun cancanta ba kun gane wannan gaba ce mai muhimmanci mun tseratar da hudu da wadanda suka yi imani bi rahmatin minna da rahama dake wajen mu daga gare mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace da sahabbansa ba wani cikin ku wanda zai shiga aljanna da aikin sa suka ce ya ma'aikin Allah har kai yace har ni din illa an ya tagammada ni Allah bi rahmatin minhu wa fadl ni ma sai Allah ya lullube ni da rahamarsa da falalarsa ni ma ya sani aljanna to Allah ta'ala yace sai Allah ya tsiratar da hudu da wanda suka yi imani bi rahmatin minna da rahama daga wajen mu wanajjainahum min azabin ghaliz muka tsiratar da su kuma daga azaba wacce take mai tsanani wato azaba biyu suka tsallake sun tsallake azaban lokacin halakar da adawa sannan kuma sun tsallake azaba waccar talahira shine azabun ghaliz kenan yau sannan mun tsiratar da su sun tsallake azaba wacce take mai tsanani Allah ya ce wa tilka adun to fa waɗannan su ne adawa in ba ku san su ba su ne adawa jahadu bi ayati rabbihim sun karyata ayoyin ubangijinsu wa asaw rusulahu sun saba wa manzanninsa saboda sun saba wa annabi hudu Allah kuwa in ka karyata manzo daya ka karyata manzanni kawai wa asaw rusulahu sun saba wa manzanninsa wattaba'u amra kulli jabbarin anid sai suka bi umarnin duk wani mai girman kai tsatsaura duk wani mai girme jiji da kai anid wanda yake mai taurin kai irin su suka yi tabi wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan sai aka bi bayan su anan gidan duniya da tsinuwa wa yawmal qiyamati haka ranar alkiyama tsinannu ne ala Allah yace ku saurara inna adan kafaru rabbahum lalle adawa sun kafirce wa ubangijinsu ala Allah yace ku saurara bu'dal li'adin qaumi hud wato halaka ta tabbata ga adawa mutanen annabi hudu
daga nan kissar ta kare kuma daga nan lokaci ya kare abubuwan da suka rage wanda ya kamata mai magana akan su cikin waɗannan ayoyi gobe idan Allah ta'ala ya kai mu sai mu danyi sai mu shaka kuma ganin magana ta akan Annabi Salihu da mutanansa abinda muka yi daidai ubangiji Allah ka tara mu a cikin lada abinda nayi kuskure Allah ka gafarta mini ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم نحن عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك اللهم إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك Thank you.